Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So a bidiyon mu na baya mun maka bayani akan yadda zaka bude Palmpay a darasi na biyu. To yau shine zamu shiga darasi na uku akan mene Palmpay. Za mu maka bidiyo akan invitation yadda zaka samu kuɗi da Palmpay ko da a ce baka da account. So wannan shine bidiyon. Kafin mu shiga ajin koyo mu fara darasi, muna roƙon ka danna channel din da suna kasuwancin yanar gizo subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa sai da zaka dinga samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode. So sai ka shiga application din naka na Palmpay, gashi nan muna shiga, gashi anan. So sai ka taba akai. So bayan ya bude zai ce ka saka password ɗinka. Daman a bidiyon baya wajen bude shi mun nuna yadda a wajen da zaka sa password. Gashi nan ina sa nawa, gashi ina sa, bana so mutane su gani. So zai zo maka akan home din nan, sai ka danna akan me din nan, gashi babu sosai. Yawwa, so bayan ka taba akan mi din, zai kawo maka nan kamar haka. Sai ka nemo, sai ka ja ƙasa ga wani waje nan da aka ce invitation, gashi invitation. So sai ka taba akai. Bayan ka taba, ga invitation code ɗinka ga nanan 96348H shine na wanda in na zo yi wa wani register, akwai inda a wajen register a baya mun nuna ma inda za ka sa invitation code ɗinka, inda ka saka invitation code ɗinka. Ni ma ga na invitation code ɗina. Su da ka danna akan share ɗin nan, saboda kai kuɗi kake so ka samu, saboda baka da account. Sai ka danna akan share, gata nan mun danna akai. Za su nuna ma fuska kamar haka. To na waje za ka tura link din naka, sai ka taba misali WhatsApp ko Instagram. Bari na sani a Instagram, sai ka danna akan Instagram. So bayan ka danna, duk ga friend ɗinka nan da kake using da shi. So bari na danna Muhammad Danish Alhaji. So zan iya sa mutane 5, sai na danna don. Zan yi back in dawo baya, gashi nan na dawo baya bayan na yi share kenan. So a friend ɗina duk wanda ya bude wannan link din ya je ya register, to ina da kuɗi. So wannan shine yadda zaka samu kuɗi idan baka da account a Palmpay. So dan uwa, wannan shine karshen bidiyon mu. Danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka dinga samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Please click subscribing now for my videos. Thank you.